Dan Audu. Na'am. Hajiya mai mana mai kasusuwan arziki uwar Sumayya. Kai, wai me haka ne Dan Audu? Kyale shi, Rabi, kyale shi. Kaya dai ba na bukata. Kuɗin nan ko ma ta yaya aka same su, ni ba na bukata. Haba mai mana. Tsakaninmu da ke ai akwai alkhairi kuma dukkanin abubuwan nan da kika gani. Sanadin fa duk a tsakanin yake. Tsakanin suwa? Tsakanin mu. Ranka ya daɗe. Kamar fa kuna mantawa cewa ba abu ɗaya kawai na rasa ba. Kuma ba matsayi ɗaya kaɗai Sumayya take da shi a wajena ba. Tana fa rike da ɗana. Mahaifiyar ɗana ce. Kai, wai kai me yasa ko da yaushe da mun fara magana sai ka kawo mana maganar Yarima Ahmad? Raina matukar ɓaci yake idan na tuna har yanzu yana hannun tsohuwar matarka. Kuma saboda haka ina nan ina irga kwanakin da ya rage a yaye shi. Idan kwanaki suka cika wanda za a yaye shi, minti ɗaya ba zan ƙara ba, zan tura a ɗauko shi. Mu za mu fara shiga? Bismillah.